da dawowa. Amarya sanda zuwa. Me ya faru? Gidan nan ne sai kin bar shi, ai gidan mayu. Tsire lemu ci. Farin gidan nan ya zama dole. Fiya ya zama dole. Sai haƙuri fa zaman rayuwan. Na kin shigo sai wani haɗa rai kike. Sai haƙuri. Anti, Yaki. lafiya da ku? Amarya. Na'am. Kina ɗaki ne? Wallahi ina ɗaki. Fito to. To, anti. Gashi. Cikin gida zaki share mana. Me kika ce? Cikin gida zaki share nace ko baki ji ba? Shara zan yi. Cikin gida kuma ba? Share shi har bakin kofar gida. Sharan ne ba zan yi ba. Yar aiki aka kawo miki cikin gida ne? Rashin mutuncin nake ya kai da haka? Kwarai da gaske. Kin fara sa jan baki. Ha. In ban sa jan baki ba to me zan sayo? Gina ga gidan mijina ne. Amma baki da kunya. Ko Ke kunyan ne baki ke da shi, ke kunya ke da shi ke ba? Ni kike gaya maganar nan? Na gaya miki. Fitan nan da yake barin ki kina yi. Kika je kika koyo shafa jan baki, kika koyo fitsara, dama can fitsararre ce ke. Dadi kika ƙara. Fitsara? A gidan mijina na ga nake yin fitsara. To nan gidan mijinki ne? Gidan mijina ne. Me kika zo yi da nan gidan? Ina aure ya kawo ni mana. To ina son in sanar da ki aiki kika zo yi nan gidan. Ko ki so ko kar ki so aiki kika zo yi. Aha ba. Kuma ɗautin tsayen nan ki share cikin gidan har kofar gida. Shara ne ba zan yi ba. Ba ki da kunya ko? Ina daga kunya ke ma ai baki. Ba ki da mutunci ko? Ina ke kika da mutunci. Ba zan yi ba. Ɗauki tsintsiyan nace ki shara. Nace miki ba zan yi ba. To zai dawo gidan ne zai sami. In ya dawo ko ma me zaki maki mai sannu uwarsa. Ai har da ke. Sannu hajiya. Ke da shi za ku ɗau tsintsiyan ɗaya ku share cikin gidan har kofar gida. Har kofar gida. Saboda ga yar aiki Me kika zo yi to dama? Me kika zo yi? Zaman aure mu ne ya kawo ni. Me ki a hakan? Sosai ma kuwa. Kwarai da gaske. Barin ki dake kina fita kin tafi ku shafa jan baki. Kin zo kin dada ƙara fitsarin cewa ni zaki wa fitsara zai zo ya ga miki wace ce ne a daga gidan mijina ne in ban yi fitsara a gidan mijina ba a gidan su waye zan yi. Cire ranki gidan mijinki ne aiki kika zo yi nan gidan. Allah. Na gaya miki ki dauki tsintsiyan ki share. Sannu kaka kanki ake ji ni fa in nace zan iya biye ki ma gidan nan hawan jini zai kai. Wace ce kaka? Ke mana. Baki da kunya ko? Ina daga kunya ke ma ina kika ga kunya. Baki da mutunci ko? Ban da mutunci ke ma ina kika ga mutuncin. Shara ne dai ba ai yau ba girki na bane ba yau ne ranar girki. Ki dauka. Ki dauka. Dautin sai da ki share. Allah sauwake Allah kiyaye. Mara mutunci. A da kenan ba a yanzu ba. Duk abin da yake min da kawai kyale ki nake to amma kin nan da kika je kika koyi shafawa na shafa. Ya shafa. Ke ki shafa mana. Zama da ke. Jama'a assalamu alaikum. Ne muku fatan alkhairi da dimbin gaisuwa. Kamar yadda kowa isa ba kallon mu dai a cikin tashoshin mu. To wannan ma ga sabon series da muka bude muku mai suna danasani. Danasani zai rinka zuwa duk ranar Lahadi insha Allahu rabbi da daddare misalin karfe 8 a Dan Momi TV. Kar ku manta Dan Momi TV kuma ku danna mana subscribe da kararrawa. Ku ci gaba da kallon mu kuma za mu ci gaba da nishadantar da ku bi iznillahi ta'ala. Dan Momi TV tasha ce da ta kunshi abubuwa na nishadi mai gamsarwa ba batsa ba batanci ba zagi nishadi mai zalla. Nagode kar ku manta Dan Momi TV ku danna mana subscribe. Nagode.